Najeriya ta faɗa wani ƙangi kan batun tsaro wanda ta jima bata faɗa irinsa ba. A cikin sati ɗaya rak da ya gabata sai da aka samu manyan hare-hare da dukkansu suka girgiza Najeriya har sau 9. Ga su kuma kamar haka. Na farko a makon da ya gabata ne a ranar Juma'a, ƙungiyar ta'addancin nan ta ISWAP ta ba da sanarwar cewa ta kashe wani babban jami'in sojan Najeriya, Brigadier General Musa Uba. Bayan da suka kaddamar da wani hari yayin da suke ƙoƙarin dawowa masaukinsu, waɗannan jami'an 'yan ta'adda suka kaddamar musu da wata harin ɓarna inda suka samu nasarar kashe sojoji guda 3, yayin da shi kuma Brigadier General ɗin ya samu ya tsira daga wannan hari na farko. Daga baya suka bi diddiginsa suka kama shi kuma suka hallaka shi. Duk dai a cikin makon da ya gabata, 'yan bindiga a jihar Zamfara a ƙaramar hukumar Tsafe suka afka sai da suka sace mazauna ƙauyuka mutum 64. Hari na uku kuwa wanda shine ma ya fi girgiza Najeriya shine sace ɗalibai 'yan mata da aka yi a makarantar sakandare da ke Maga a jihar Kebbi, inda aka sace ɗalibai mata har mutum 25 tare da kashe mataimakin shugaban makarantar. Sai kuma mu garzaya jihar Kwara, inda wasu Kiristoci a cikin coci suna tsaka da ibada, 'yan bindiga suka kaddamar musu da hari inda sai da suka kashe mutum 3 tare da kuma sashe masu ibada mutum 35. Wani al'amari ya faru ne a garin Eroko da ke karamar hukumar Ekiti ta jihar ta Kwara, inda a zuwa yanzu nan da ake magana waɗannan 'yan bindiga da suka sace waɗannan masu ibada sun buƙaci a ba su kuɗin fansa har naira wuri na gugan wuri naira biliyan 3. Hari na 5 wanda ya faru duk dai a cikin sati ɗaya shine kashe wani jami'in ɗan sanda da aka yi a Gaidam ta jihar Yobe. Sai kuma mu sake komawa a jihar Borno a hari na 8 da ya faru a cikin sati ɗaya a Najeriya, inda aka kashe jami'an sa kai mutum 8 tare kuma da sace mutum 3. Hari na 7 ko ya faru ne a jihar Sokoto, inda 'yan bindiga suka afka Sabon Birni suka sace mutum 15. A cikin mutum 15 nan har da mata guda 4 masu shayarwa, sannan kuma suka kashe mutum 2. Sai kuma a jihar Kwara, inda mahara suka sake komawa jihar Kwara tare da kashe wasu manoman shinkafa mutum 4. Cikamakon hari na 9 da duk da ya faru a cikin sati ɗaya a Najeriya shine kwashe wasu ɗalibai a wata makarantar cocin Katolika da ke jihar Niger. Wannan ya faru ne a ranar Juma'a da ta gabata. Idan muka ƙidaya jihohin da wannan al'amura suka faru, sun faru ne a jihohi guda 6. Kuma wani babban abin takaici, dukkanin waɗannan jihohi guda 6 na arewacin Najeriya ne. Taɓarɓarewar tsaron ya hawo mutane kai, mutane na ta tofa albarkacin bakinsu da musayan yawu kan halin da ake ciki. Shi ma Naziru sarkin waƙa, fitaccen mawaƙi a Kannywood, ya tofa albarkacin bakin nasa inda yi wasu maganganu masu ma'ana. 'Yanci da kuka gani, masana sun ce itaciya ce da jini ake shayar da ita. Da jini ake shayar da ita. So, inda ya ɗaga kwali ne da Allah kawai wanda ya ƙare min magana. Amma idan a fito ne ba za a dawo ba sai da 'yanci, wannan ku kira ni. Ba wai a fito a je a dawo an jima ba, a'a wannan ma ku kira ni. A fito a tafi a je a dawo da 'yanci a kira ni, amma maganar a fito a je an jima a dawo ku daina kirana. Kwali kuma wanda ya ga dama ya ɗaga, wanda bai ga dama ba kai ya ɗaga, wanda ya san amfaninsa shi ya ɗaga, amma wanda bai san amfaninsa ba ku kyale shi. Shekaran mu nawa yau, kullum kwalin muke ɗaga, maganganu muke yi. Kun manta irin yanayin da muke ne? Muna tsakiyar mugayen azzaluman shugabanni ne wanda zuciyarsu a ƙeƙashe take. Mutanen da sun yadda mutum 1000 su mutu a kan su ci gaba da mulki, su kace daga a kwali. Mutanen da in za a hau mulkin ma ta'addanci kala-kala raga ana yi, su kace daga a kwali ka ce wasu tausayin ka. Duniya kake nuna su da duniya abin da suke so ka kasance a ciki kenan. Malamai da muke da su da yawa daga cikin su ban ce duka ba, su suka bakku a cikin wannan yanayi. Kuma ku ci gaba da girmama su da yawansu, wallahi ba za a fita ba har abada. Akwai malamai na Allah suna nan har sun magaji da magana, sun ja bakin su sun shiru. Amma malamai kullum
ɗan siyasa zai ɓata abu 1000 ya yi ɗaya ka ga wai malami yana yabansa? Ina ya cancanci yabo? Ina ya cancanci yabo? To da Allah ko duk wanda zai ɗaga kwalin sai ya ɗaga. Amma zan ce zo mu ɗaga ko in ɗaga ma ka daina kirana. In fita ce mu fita, kada mu dawo kowa ya sallama da gidansa da iyalansa da 'ya'yansa a fita. Ka a dawo sai da 'yanci, a dawo da rai da 'yanci, ko kuma a dawo ba rai da 'yanci. Wannan duk muna maraba da shi, amma ba na maraba da wani in yi rubutu in ɗaga ko in nuna ko in waye. Ban kuma ce waɗanda suka yi ba su san me suke ba, amma ni ana wa ganin ni in nai haka ban san me nake ba. Kawai shi kenan na zama ɗan amshin shata, kawai rubuta a social media kawai ga abin da ake ciki. In na yi magana yanzu zai ce ai ta nan ake farawa, waye gaya ma? Shekarar yau muna gun, ba mu wuce gun ba. Malam, in za ka ajiye san katifa da gado da AC da san ƙasashen turai da waye, ku to a cunkushe a yi abin da za a yi, a zo a yi. Nan mutum zai fito ya zo ya yi face-facen, ya yi kace-kacen, ya yi duk abin da zai yi. Talaka ya bashi shi kaɗai in an kama shi. So mu muke son rayuwarmu a haka, so kowa ku kyale shi ya zauna a haka. Amma wallahi kowa ya sani, na rantse da Allah, inda wannan tsintuwar ce da ake yi a daji ko a makaranta, wallahi ba ta wuce kowa a tsince shi ba. Wannan shi kawai za mu gaya muku. Mun samu shugabanni wasu iri, ba su da imanin ka raga musu kwali su da tausayinka. Ka je a majalisa ana magana a mai suke a majalisar? Hira ce fa, kowa zai tashi ya faɗa abin da zai. In ka faɗa an yi wani constitution wanda baki ɗaya zau kai magana, gobe ya kamata a ga maganar ta yi amfani, amma ba za a ƙara kula maganar ta ka sai shekara 2, 3, 5 ko ka kusa sauka ko ka ma sauka. Haba jama'a, Allah dai ya iya mana wannan duniya da muke ciki. Allah ya sa mu batta lafiya. Amma wallahi tallahi, wallahi wannan kwalin da ake ɗagawa kawai ɗaga shi ake. Duk wanda yake ganin shi ne maganin matsalarsa, shi ya je shi ne maganin matsalarsa. Ka rubuta whatever you want, amma ni ba wannan kwalin ne maganin matsalata ba. Idan kun yadda mu fito kan mu dawo sai da 'yanci, fine. In ba ku yadda ba, dan a fito a je gobe a dawo ma ni bai dama, ba na so. Kan ma wanda ya kira ni, ko a fito a je an jima a dawo, bai kan wanda ya kira ni. Allah ya sa mu dace. Ubangiji ya shiga lamarinmu. Su waɗanda aka ɗiba Allah ya kubutar da su, don Allah kaɗai zai iya wannan aiki. Mu kuma waɗanda ba a taɓa ba, Allah ya kare mu. Wannan mutane da suke wannan abun Ubangiji ya san su, kuma shi yake daidai da kace-kace da su. Mu kuma ina ba mu shawara, abubuwan da muke yi mu gyara. Iri-iri mai laifi baya jin kunyar bayyana laifinsa. Macuci mai cuta ko zina ko karuwa ko kowa baya jin kunyar yi. Wannan malamai ne suke cutar ku, suke yaudara ku. Ƙarya ne, annabi ya faɗa wallahi. Duk lokacin da laifi ya bayyana ƙarara a fili, na rantse da Allah waɗannan abubuwan su ne suke zuwa. Mugayen azzalumai, rashin lafiya ta rashin kan gado, kashe-kashe, yunwa, su ne suke zuwa. Yanzu wani kalar sabo ne ba a bayyana shi a fili. Duk sanda tauye mudu ya bayyana, su ne dai suke zuwa. To jama'a, mu yi wa kanmu hisabi tan kafin mu bata kanmu lokaci. Shugabanci kuma shugabanni, daga radda kuka gyara ma za ku ga Allah ya sa muku shugaba mai albarka. Haka rayuwar take. To man ya'mal mithqala dharratin, man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Amma mutane ya kamata mu gane cewa ba kwali za mu ta daga ba, ba kwali za mu ta daga ba. Gyararraki ne da a yi su a aikace, wanda yake ganin shi kwali ne solution ɗin rayuwarsa ya je ta daga.
in ban ɗaga ba ruwanka da ni, ba abin da ya dame ka da ni. Na ci ban ci ba, wani ya ci bai ci ba abin da ya dame ka. Allah shi ya san daidai. Yawwa, Allah ya sa mu dace.